fata nagari ga dukkan wanda Allah ya haɗa mu da su a wannan gaɓa, a wannan lokaci, a kuma wannan sa'a ta gabatar da fa'ida ko kuma jan hankali game da muhimmanci da fa'ida na adadi, musamman na haruffa. A kwanakin baya mun yi maganar fa'idar harafi, kalma da zance, kuma mun ba da shawara lallai mutum ya zaɓa wa kansa wani harafi, wata kalma ko wasu kalmomi ko wani zance zai riƙa yawan maimaita su don amfanar rayuwarsa ta sarari da ta ɓoye. A yau ina so na tunatar na kuma jan hankali a kan muhimmancin da adadi yake da shi, musamman dangane da su haruffan da zantukan da kalamai da jimloli gaba ɗayansu. Mun san fa'idar zance kuma muna ganin tasirinsa, amma sau da yawa mafi yawan mutane ba sa ganin ko kuma ba sa tsinkayar fa'idar adadi. Za a faɗi kalma amma ba tare da an yi iyaka na adadin da za a faɗa ba, ko da kuwa abin ya shafi addu'a ne ko makamancin wannan. To adadi yana da sirri mai zurfi, shi ɗin ma na sarari da na ɓoye. Na sararin irin wanda muka sani shi ne a ƙidaya wani kuɗi, a ƙidaya wasu yawan jama'a, ko wani abu da muke iya gani. Na ɓoyen kuma shi ne wanda hankalin ba ya kaiwa kansa. Amma kusan dukkanin al'ummai a duniyan nan sun taso sun tarar da ana zancen wani adadi a cikin al'umman nasu. Misali, idan a cikin ga musulmi misali, ai za ka ga akan yi wasu addu'o'i bisa wani adadi, a ce a maimaita sau 3, sau 7, sau 70 ko sau 100 da makamancin wannan. Haka ma dai ina ga kowane addinai da kowace al'umma ba ta rasa nasaba da zancen wani adadi. To ba shakka abu ne wanda yake ya kamata a ba shi kulawa, tunda har magabata masana masu hangen nesa masu ilimi suka ba shi kulawa. Duka manyan harsuna da suka fitar da haruffa ga wannan harshen nasu suna alaƙanta kowane harafi da adadi. Misali, a na turawa ka ga da a, da ja, da sa, AJS an ba su adadin 1. Adadin ba, da ka, da ta, BKT an ba su adadin 2. Adadin ca, da la, da u an ba su adadin 3. Da, ma, va, DNV an ba su adadin 4. ENW 5. FOX an ba su 6. GPY an ba su 7. HQZ an ba su 8. IR an ba su 9. Kowane rukuni akwai adadin da ya ɗauka. To ba shakka akwai hikima cikin wannan al'amari. Haka ma a na Arabiya yake, kamar alif da ya da ƙafun da ghainun an ba su adadi 1. Kafun da ba'un da kafun da ra'un an ba su 2. Jimun da lamun da shinun an ba su 3. Dalun da mimun da ta'un an ba su 4. Ha'un da nunun da tha'un an ba su 5, da makamancin wannan. Ko da dai ana iya faɗaɗawa a na Arabiya cewar ya wuce zancen 1 kawai aka ba alifun da ya'un da ƙafun da ghainun, shi
wani alifin ya ɗauki ɗaya ne, ya'un 10, ƙafun 100, gainin 1000, amma dai an ce me za a ba shi ma'ana ɗaya. Haka ba 2 ce, kafun 20 ce, ra'un 200 ce, amma dai za a iya canmewa a kira su 2. To idan mutum yana mu'amala da harafai duka wanda ya ɗauka duka ɗaya ne. In ka ɗauki adadin boko na turawa zan ce daidai ne da na arabiya. In kuma ma ka tafi wasu harsuna, in dai har kana nasaba da wannan harsuna a sha'anin addu'o'i ko makamancin wannan, to ya yi daidai wa daida. Sai dai in ba ka nasaba da wannan harshen, kamar misali wanda zai fitar da mantra, wato zikirin da ake rera wata kalma wadda a harshen Sanskrit take, to kaga in ya ɗauko adadin Sanskrit masu haruffa 108, in ya fitar da adadi a nan ya yi daidai wa daida. A taƙaice ga wata fa'ida, na taɓa haɗuwa da wani bawan Allah wanda ya gaya min cewa idan har da mutum zai kasance yana da wata damuwa da yake so ya kau da ita, to in ya ɗauki adadin sunansa ya ambace shi ta baya ba ta gaba ba. Misali, kamar wanda ke sunansa Obi, to a harafin boko adadin O 6 ne, adadin ba 2 ne, adadin I ɗin nan wato I 9 ne, in haɗa ya bada 17. Sai aka ce to ya faɗi sunan ta baya, maimakon ya ce Obi sai ya ce Ibo. Mai gaya min ya ce ai in har dai mutum zai yi haka a lokacin da ya tashi daga bacci, in Obi ne ya ce Ibo sau 17, ya ce kai lallai kam damuwarsa za ta tafi. Na ɗauki misali ne kawai na wannan suna, ba shakka kowane irin suna za mu iya ƙiyasta ko za a iya ƙiyastawa bisa la'akari da wannan adadi, ko na arabiya ne ko na turawa ne, kamar inda na ce duka ɗaya ne, ya danganta ga wanda yake aiki da shi ko kuma wanda a wannan gaɓa zuciyarka ta kwanta da shi. A cikin sirrin adadi ba shakka akwai sirri masu zurfin gaske. Idan an yi tambaya an nemi ilimi, ba shakka za a cimma irin waɗannan sirrika. Za mu tsaya a nan, muna fatan haɗuwa da ku a karo na gaba. Haske da ƙauna da rayuwa ta gari ta tabbata a gare mu baki ɗaya.